in kin san ba kyaji za ki iya zo gani kira ni muje na kashe na kara kashe miki kin san dai akwai sha'anan ki zo yau ki zo gobe ki zo jibi kake manta ki zo da kawayen cashe yana mai jiwa na magani asan sana mananyani awasana mananyani ayasamani yami yana mai jiwa na mani asana mani asana masinyabani ayasama masivani awasamani yana mai jiwa na mani asana mananyani asana masivani ayamane da bizani. Kakka ba da ni mana baka san wannan waƙar ba a TikTok wani yaro yana nan ana giggifta shi yan Naija zaka ga suna ta yi suna linshe ido yana mai jiwa na mani an sama sana samin yani wala wala bana baye aya sama na zani yana mai jiwa na sani in kana cikin wulkawa a TikTok zaka ganta.